Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Iman kashi na 73 wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Effects World domin nishadinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, muna mai gayyatar ku zuwa sabon channel mai suna Farida Effects domin sauraron sabon labarin da Faridan Abba ta fara karanta muku mai suna Zubaida. Kada ku manta da danna wannan channel subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryensu a kodayaushe. Mun gode. Kamar daren jiya, wannan daren ma Iman ba ta yi baccin kirki ba, sai kallon su Mariya da Maimun da Maryam da ke ta baccinsu take. Daga ƙarshe ta tashi ta ɗauro Auwala ta dinga sallah har sai da ta ji bacci ya zo mata. Nan da nan akan dardumar ta kwanta, nan da nan kuma bacci ya awon gaba da ita. Da asuba ta shigo tana ganin ta kwance ƙasa, ta tada ta tana kallon ta ce, a ƙasa kuma Iman, maimakon ki tafi ɗaki na. Iman ta miƙe zaune tana murza ido ta ce, sallah nayi ne ɗazu. Ami ta shigo tana kallon ta can ta ce, to ku tashi ku yi sallah, lokaci yayi. da haka ta fita ɗakin. Da safe gida ya zamo ba masu katsinke, duk inda ka bi jama'a ne. Tun asuban fari ake ta girki a gidan. Don anti ta ce da kansu za su yi abinci, ba sai an wani kira masu yi ba. Umma ma dai tana cikinsu. Da ita aka dinga yin komai tun asuban, ba karamin tilasta Iman Ammitai ba ta sha shayin da ta haɗo mata. Sannan mai make-up ta yi mata make-up kamar jira. Yau ma dai wani ɗan uban les ta sa mai shegiyar tsada da ya fi na jiya. Maryam kam cewa ta yi kanta na ciwo, don ma kada a tilasta ta saka kaya. Da ta tuna yadda suka yi da Sadiq jiya, sai ranta yi mugun ɓaci. In kuma ta tuna abin da Iman ta gaya mata, wai ba ruwanta, sai ta yi wani murmushi tana tausayin 'yar uwar tata. Maimun da Mariya suka cakare cikin ankonsu na ran nan, aka dinga hotuna. Karfe 11 Yusuf ya fito ɗakin shi zuwa falon Abba ta dalilin kiransa da ya yi a waya. Gaisawa ya da mutanen da ke falon nasu, don tun safe da yake ɗaki. Abokansa suke ta shigowa. Da sallama ya shigo falon, Abbansa yana kallon shi ya zauna ya ce, gani Abba. Abba zai yi magana, dadi ya shigo falon da salama. Yusuf ya gaida shi, dadi ya amsa gaisuwarsa sannan ya zauna. Yana kallon Abba ya ce, ina hanya, ka kira ni barista. Abba ya kalli Yusuf ya ce, ka je ku shigo tare da Sadiq. Ya kira yana waje. Yusuf ya ce, Sadiq Bulasawa? Abba ya ce, e. Mikewa Yusuf ya fita. Dadi ya kalli agogo sannan ya kalli Abba ya ce, me isa ya zo nan? Tare Yusuf suka shigo falon Abba da Sadiq. Sadiq ya kasa da kai ya cire glass ɗin idan shi ya zauna saman rug ya gaishe su. Cikin sanyin murya amsawa suka yi a tare suna kallon shi. Yusuf ya zauna shi ma yana duban Sadiq da yake ɗago kai a hankali. Abba ya ce, ina fatan dai lafiya Abubakar. Sadiq bai ce komai ba kuma bai ɗago kan shi ba. Daga dadi har Abba kallonsa kawai suke. Yusuf ma ka can Sadiq ya ɗago kan shi ba tare da ya yarda sun haɗa ido da ko ɗaya daga cikinsu ba. A hankali ya ce, ku yi haƙuri, na faɗa kan alatti. Ina so don Allah ku min alfarma a yi haƙuri da ɗaurin auren nan yau saboda wasu dalilai. Kallon mamaki Abba da dadi suka shiga yi masa. Yusuf da ya zaro ido shi ma ya dinga kallon shi. Sadiq ya shafa kansa, murya can ƙasa ya ce, ina fatan ban shirya aure yanzu ba, ku yi haƙuri da na faɗa haka a kwararren lokaci, amma kuma kan shi ne gaskiya. Yusuf na masa wani kallo ya miƙe a mugun fusace ya ce, kai waye kai da za ka yi mana haka?
me kake ɗaukan kanka? Abba da gaba ɗaya Sadiq ya gama kulle mishi kai cikin muryarsa ya ce, me haka kake faɗa Sadiq, me kake nufi? Shiru Sadiq ya bice komai baccen ya kalle su ya ce, ina tunanin dai a fasa auren nan sai wani lokaci kuma afuwa. Mikewa dadi ya cikin tsawa ya ce, baka da hankali. Abba ya mike da sauri ya nufi ɗan uwan nashi sanin zuciyarsa. Yana kallon shi a nutse ya ce, ka kwantar da hankalinka Abubakar. Mikewa Sadiq ya yi kansa a ƙasa ya ce, ku yi haƙuri. Daga haka ya nufi ƙofa ya fita daga falon. Yusuf ya bi shi da kallo da mugun mamaki, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine kalmar da Abba ya dinga furtawa ya kasa tsaye waje ɗaya. Dadi ya koma ya zauna a hankali, yana ƙoƙarin ya kwantar da hankalin shi. Abba ma ya koma ya zauna har lokacin yana nanata, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shirin kusan minti 5 ne ya biyo baya a falon. Kowa da tunanin da yake a ran shi. Can Abba ya ɗaga kai ya kalli dadi. Lokaci ɗaya wani tausayin ɗan uwan nashi ya rufe shi. Ta yaya hakan za ta faru da 'yarsa guda ɗaya? Cikin sanyin murya Abba ya ce, kaga Abubakar, kar ka damu, haka Allah ya tsara, kuma mun gode wa Allah. Don haka yanzu sai mu mayar musu da kayansu cikin gaggawa, sannan kar ka faɗi ma kowa wani abu akan wannan abun. Dadi bai ce komai ba, ya jinginar da kanshi da kujera ya limshe idon shi. Yusuf duk jikinsa ya yi sanyi, ya ma kasa kallon iyayen nashi, ya rike kansa kawai. Abba ya miƙe yana zagaye yana neman mafita. Sosai za ka ga damuwar da ke tattara a fuskar shi. Dadi ya miƙe daga ƙarshe a hankali ya ce, ba ni sadakinsu mayar musu yanzu barista. Sanin halin dadi ya sa Abba ya ce, zan maida da kaina Abubakar, ba sai ka je ba. Duk yanda dadi ya Abba ya bashi sadakin kin bashi yayi. Hakan ya sa ya koma ya zauna, zuciyarsa na ta farfasa. Ya kasa yarda abin nan ya faru da 'yar shi. Can Abba ya zauna ya ɗau wayarsa ya shiga kiran layin Alhaji Ahmad Bulasawa. Sai da ya kusa katsewa ya ɗaga. Bayan sun gaisa Abba ya ɗan yi shiru, sai kuma a nutse ya shiga tambayar Bulasawa dalilin da ya sa za su yi masa abin da suka yi. Alhaji Bulasawa da ke sauraron sa ya ce, wallahi ban fahimce ka ba Alhaji, me ke faruwa? An yi wani abu ne? Mamaki ne cika Abba jin abin da Bulasawa ke cewa. Babu bata lokaci ya shiga yi masa bayanin yadda suka yi da Sadiq yanzu nan. Cikin ɗaga murya Bulasawan ya ce, mahaukaci ne, wato abin da ya zo ya ce muku kenan? To wallahi ko ya ki koya su aure ba fashi. Ana sakowa masallaci ɗaurin auren nan babu fashi insha Allah, kuma za mu haɗu. Bai jira cewar Abba ba ya katse wayar. Abba ya kalli dadi don wayar a handsfree yake. Dadi ya girgiza kai yana murmushin ƙarfin hali ya ce, ba zan taɓa ba su ‘yata ba, tabbas. Tunda har da kansa ya nuna baya auren ta, to shi kenan, ba neman kai nake da Iman ba. Kar ka manta fa ita kaɗai na mallaka. Da a cutar min ita gwara an cuce ni, kowane irin cuta ne kuma. Don haka za mu mayar musu da sadakinsu da komai da komai. Allah ya haɗa kowa da rabon shi na alkhairi. Allah ya yi mata zaɓi na gari. Baki ɗaya sun. Don haka za mu mayar musu da kowa. Bakin da suka zo cikin farin ciki, ni zan sallame su. Ana sakkowa masallaci in sanar musu cewa babu auren nan. Insha Allahu za mu je a ɗaure auren Yusuf nata, kuma Allah ya musanya mata da mafi alkhairi. Daga haka dadi ya miƙe ya nufi ƙofa. Abba da jikinsa ya sanyi sosai ya ce, Sadiq. Tsayawa dadi ya amma bai juyo ba. Abba ya ce, karka ce komai da kowa, ko da kuwa abokanka ne karka gaya musu komai. Ka ji abin da na ce. Dadi bai ce komai bai fita falon kawai. Abba ya jinginar da kai cikin bakin ciki. Yusuf dai ya rasa abin cewa gaba ɗaya, kansa ya ɗaure. Can Abba ya kalle shi ya ce, ka je ka shirya Yusuf, lokaci yana ƙurewa, sannan kar ka gaya kowa abin da ya faru.
Mikewa Yusuf ya yi jiki ba kwari ya fita falon Abba ya bi shi da kallo. Gida ana ta shagulgulan biki babu wanda ya san abin da ke faruwa. Iman da tana bedroom ɗinta baccin da bata yi jiya ba duk ya dame ta. Daga ƙarshe ta kwanta ta dinga bacci. Babu wanda ya tashe ta cikin mutanen da ke ɗakin. Dan da ganin yadda take baccin kasan gaba ɗaya baccin wahala ne a gajiye take. Sai juye-juye take. Abba ya dau sadakin da su Bulasawa suka kawo ya tafi gidan da kanshi don mayar musu. Dan sosai ya gamsu da abin da ɗan uwan shi ya ce na cewar babu zancen aure. Kuma tunda Sadiq ɗin ya fito da kanshi ya nuna ya haƙura. To gwara kowa ma ya haƙura don gudun kada ya jefa Iman cikin wani hali. Kuma hakan shi ne abu na ƙarshe da zai faru daga 'yarsa. Ko kaɗan Bulasawa bai ji daɗin kuɗin da Abba ya maido ba don ƙin karɓa. Abba ya masa bayani a nutse yadda zai fahimce shi. Me yasa suka yi haka ya kuma nuna masa dole su yi hakan don ceto Iman. Ba irin kiran da Bulasawa bai masa Sadiq a waya ba amma ya ki ɗagawa. Abba na murmushi ya ce to kaga Alhaji kawai Allah ya musu zaɓi na gari. Tunda kaga ka auren ba alkhairi bane a gare su. Bulasawa dai ya kasa cewa komai, amma gaba ɗaya shi ma ransa ya so su. Abba ya mishi sallama daga ƙarshe ya bar falon nasa bayan ya sanar masa zuwa gobe ko jibi. Za a maido musu da lefe. Shi dai Bulasawa har Abba ya fita bai iya cewa komai ba. Can ya ɗau wayarsa ya shiga kiran mahaifiyarsa dai tana ɗagawa ya ce, ki same ni a falo na yanzu, kuma duk inda Abba yake ina son ya zo yanzu nan. Insha Allah kuma ba zai kwana min a gida ba yau. Ya dawo min da duk wata kadara ta da ya san ta waje. Yanzu yau ɗin nan ba sai gobe ba. Ba ni da wani abu da zan ci gaba da yi da shi domin ba ɗana ba ne. Bai jira cewa ta bai katse wayar shi. Ƙarfe ɗaya saura Abba suka wuce masallaci tare da abokanansa da kawu Bala sai kawu Audu. Bayan ya samu waje ya yi fakin ya kira dadi don ya ji yana ina. Dadi ya sanar masa yana hanyar zuwa masallaci. Ana saukowa daga masallaci aka ɗaura auren Yusuf da Hafsat akan sadaki 200,000. Auren da jama'a da dama suka shaida. Sai kuma ɗaurin aure na biyu da ake jiran wakilan ango su zo amma shiru. Wanda hakan ya sa aka fara ɗago ƙila babu auren ne tun kafin su Abba su sanar da hakan. Abba na kallon dadi da ke kusa da shi murya can ƙasa ya ce Abubakar zan ɗaura wa 'yata aure yanzu. Auren da ina da tabbacin kowa zai yi alfahari da shi insha Allah. Ko ba yanzu ba kuwa ko bayan raina. Da raina ba zan taɓa yarda ka ji kunya a idon duniya ba. Kuma ikon da nake da shi akan Iman yasa zan ɗaura mata auren huce da kaici. Duk da ni da kai da Yusuf sai Bala babu wanda ni da kai da Yusuf sai Bala babu wanda ya san abin da ake ciki. Dadi dai sai kallonsa yake don tun idar da sallah yake cewa komai. Abba ya ce ka je ai kai ne waliyin ango. Bala kuma dama shi ne waliyin amarya. Yana faɗin haka ya fito da kuɗi a aljihunsa ya miƙa ma dadi ya ce wannan shi ne sadaki 200,000 ne da za ka bada. Abba na faɗin haka ya koma gun su kawo Bala da abokansa ko kaɗan dadi bai yi farin ciki da wannan abu ba. Kwata-kwata bai san yi wa Iman dole, bai san tashin hankalinta ya zama biyu na rashin masoyi ga kuma aure ba tare da amincewarta ba. Gashi bai san da wa Abba zai haɗa ta ba, idan kuma ya ce zai yi magana Abba sai ya ga kamar ya nuna masa ba shi da iko a kan Iman ne. Gaba ɗaya dai kansa ya ɗaure. Haka ya tafi dai don yin Abba ya ce dadi dai bai taɓa zaton sunan da ya ji an kira na angon ana ɗaura auren ba. Haka ya dinga kallon Abba ko kiftawa babu. Yusuf kwam ya fi kowa shiga ruɗani ya kasa daina kallon iyayen nashi. Can ya lumshe ido ya buɗe zuciyarsa gaba ɗaya ta fara bugawa.
To yan uwa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.